kuma da shekara 50 sannan aka fara jin labarin ya akai jana'izar sa la kafirai la yahudu la munafikan lokacin duk ba su faɗi wannan zance ba da matsala ko babu to shine tambaya ta biyu masu cewa sannin abin ne ba ai ba ilimin abin ne ba ai ba to mun na itirafi ban sani ba su sanar da ni meye hikimar wannan labarin da aka yada lahin duk ɗaya ne wannan maganganu suna na babin cewa annabi ya cika yana wayo mutuwa wayo mutuwa mutuwa na da ciwo mutuwa na me fikin karkashin sa sun iya kawo wani abu sha'arawi da kafin Allah ya shirye shi ya gane duk da ina gyara akan batun Allama mutawil sha'arawi ina gyara akan lafazin da na yi amfani da shi na cewa ya taraju'i daga kalmar da ya yi a gaskiyar magana bayan da aka kawo min maganganunsa na ji da kunne na sai na fahimci tanaƙudi ne ba taraju'i ba ne ba taraju'i ba magana ta gaskiya kamar ma ya manta da wancan jawaban nan yadda bidiyon ya nuna a ƙarshen rayuwarsa ya shi ya tsufa sosai hira yake da ɗan jarida ne mai tambaya me za ka ce kan azabar kabari sai zama na yi ta ƙoƙarin daidaita abin da hadisai suke nuna ko tatsuniyoyin da aka ce hadisai ne da waƙi inda a lokacin hali ya nuna shi yake kai ya gane waɗancan hadisai ba gaskiya ba ne taraju'i shi ne ka fito ka ce waɗannan hadisai da a baya ne fatawa da su jama'a na shailanta muku cewa na dawo daga kansu ba gaskiya ba ne ga gaskiyar magana to shi ne taraju'a amma fatawa ya yi ba tare da ya kore waɗancan hadisai ba wadda tanaƙud ake cewa da wannan sai yake nuna cewa ai lallai abinda nusus suke bayuwa gare shi ba wata azaba la azab qabla alhisab ba wata azaba da za a yi ta ga gangar jiki kafin yin hisabi azaba ga gangar jiki za ta faru bayan hisabi ne kun ga an samu tanaƙud ne wannan amma alhamdulillah dai cewa daga bakinsa maganar ta fito kuma ina da bidiyon sanda kuma nake taimaka intiqadi naqdi da ta'kibi kan maganganun da yayi a cikin alhayatul barzakhiyya ban san yayi wannan magana ba da yake gaskiya daya ce gashi a ƙarshen rayuwarsa bai ba duniya ba yana fada abin da nake fada amma kafin yanzu a sami bidiyon sa yana fada da yawa za su kalli waye kai kamar sha'arawi to shukarin sha'arawi ilimin sha'arawi gogayyar da sha'arawi inda ban da kawai tsaurin ido kai yanzu kake ci a sha'arawi kaza gashi sha'arawi ya tsinci kansa a rantsin da yana warware waccan magana da ya ba tare da ya sani ba na ji ta da kunne na yana nassanta la azab qabla alhisab ba wata azaba ga gangar jiki kafin hisab sai dai ga ruhi haka kuma ya faɗa ƙari kan wannan ya kawo ayar annaru yu'raduna alayha guduwan wa'ashiya da ita ake masu mun inkarin maganganu na ce akwai azaba kabari akwai azaba ita ya kawo gun kore azaba kabari dama kuma na gaya muku ban tabbacin ya faɗe ta ba kuma a littafin sama zai faɗe ta balle in gani shi a lokacin yana magana akwai azaba kabari da ayar wannan haka na faɗa muku na ce ni wannan ayar da take kafa hujja da ita babu azaba a kabari babu azaba a kabari kwata-kwata sai dai ga ruhi sai gashi sha'arawi yana fadarta yana kora azaba kabari da ita yace mai aya take nuna tana nuna alu fir'aun da aka ce ana bijirar da su ga wuta safe da yammaci ranar kiyama kuma udkhulu ala fir'aun ashadd al'azab da a ce ku shigar da su mafi tsananin azaba to inda muka dan sha bamban da shi yana itijaji da wannan aya gun kore azabar kabari ta fuskar cewa aya abinda ta ce bijirar da su amma shigar da su ciki aka ce sai ran alkiyama kenan azabta da ake bai wuce ta nuna wa ruhinsu makomarsa
a wuta ba wannan firgicin shine azabar da za a yi ta mai har sai ran kiyama kuma ashaddal azabi shine udkhul ud ya ayata ce adkhilu ne ko adkhilu ala fir'auna ashaddal azab adkhilu ala fir'auna ku shigar da su to ashe shigar da su sai ran kiyama a yanzu kawai majigi ake musu ana firgita su suna gani yake cewa to wannan kuma kabiliyar ruhi ce jiki ya zama kasa ruhin su ake nuna wa makomarsa sai ya firgice to azabar kenan a shaddal azab kuma shigar da shi ciki haka ya fada to ni na yadda da wannan tarifin nasa da yake kuma na karu da shi amma a gaskiyar batu ma ni ba ta nan na kalli ayar ba hujja ta ce ita wannan ayar koyar azabar kabari take shine alu fir'aun Allah ya tabbata mana alqur'ani ba gude ba biwa cewa dilmiyar da su akai a ruwa ruwan teku ne ya hade su ba wanda akai wa kabari ba wanda yo in dai sharadin yin azaba sai a kabari to wannan al azabul adana din da ake fada bai dace ai musu ba domin su ba su da kabari ashe irin azabar da ake musu ba a kabari ba ita ce azabar da ake wa wanda shi ma mai kabarin ba a kabari azabta ba inda ake musu wannan azabar anan ake wanda yake cikin kabari shi ma da na kabari da wanda ba a kabari nau'in azabar daya ce ba a bukatar kabari dan yin ta kinan ba jiki za a yi ba maganar ruhi ce wannan aya abin take nuna kawai shine ja ba a kabari ake azaba ba da a kabari ake wannan azabar da ake fada ne wa alu fir'aun to da ba mahallin yin ta domin sharadin yin ta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na fada muku a rayuwa bayan mutuwa cha daga ganin maganar nan ba wahayi bane shaci fada ne shine yanayi dai ake ta fada kai ka ce duk mutane a yanayi dai suke mutuwa kuma duk mutane a yanayi dai ake jana'izar su ya kamata idan alimul gaibi ne ke maganar nan a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo mutum nawa ne ya mutu bai da kabari nawa ne ya mutu a gobara ya kone kurmus nawa ne namun jeji suka cinye nawa ne wani abu ya salwantar da shi ba a yi maka kabari ba kenan su tunda ba a yi musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin to zo kenan wato maganar ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari sauran wanda ba a yi kabari ba ya sallame su ya sauke alkiyama da hisabi daga kansu su banda su domin duk maganganun da suke na magana har su tashin ma duk iya abin da ya shafi iya na kabari ne duk maganganun ko ba ku fahimta ta to kenan duk wanda ba su da kabari fa ba su a sauran lissafin zance ba magana azaba kabari ba har tashin kiyaman ma ba su to kwarai zai zama na duk wanda kenan masu kona gawansu su sheketa suna da gaskiya saboda shi iya ta'arifin qur'ani a waɗannan tatsuniyoyin hadisai magana kabari kadai suke ba wani yanayi da aka togace banda magana kabari wannan ya nuna mai magana mai karamin tunani ne ke ba ubangiji bane ba wahayi bane wahayi ba zai zo a kuntace haka ubangiji ya fi kowa sanin bai shirya a mutu ta hanya ɗaya ba bai shirya a makomar kowa ta zama kabari ba ya sani akwai billions na mutane da ba a kabari akai musu makwancinsu na ƙarshe ba billions kuma suna nan cikin duk abin da za a yi wani kabari za a yi musu to da su ma ambatansu zai zo inda Allah ne ke magana inda gaske ne maganar kabari da tanadan da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya Qur'ani da ta nuna shi tun daga Baqara har Nasr ita ayar da suka makalewa ita ce wannan sadda nake muku karatu nace ni kuma wannan tana cikin dalilaina na cewa ba magana ba kabari ba mu domin gashi a waɗanda ake cewa ane wa wannan azaba su ba su da kabari ashe ba magana kabari ake ba ko suna da kabari alu fir'auna ba ruwa ne cinye su ba ruwa ne cinye su duk kabarin su yana cikin teku ba mai kabari a cikin su saboda haka kun ga shi al-allamatu sharawi rahimahullah ga ta yadda ya kalli maganar ta zama ƙari kan abin da ni na faɗa ya kuma ƙaro nasa hujja cewa yi uradunan na take nuna ba sa su ake ba nuna musu ake domin adkhilu ala fir'auna tana nuna shigar da su sirran lahira
amma azabar kabari mai yake fada komai na lahira in ka tsaya sai ka daka ta masu magana azabar kabari da ni'imar kabari altashi alkiyama bai da wani amfani bai da wani kawai bata lokaci ne duk abin da za a yi wa mutum a aljanna an fadi akwai shi a kabari duk abin da za a yi masa a wuta an fada akwai a kabari uwa uba hisabi zaka ga bai da wani amfani an zo an gama komai an rubuta an maka hukunci to dan auna ran lahira na'am jama'a tibka da ruwa ta yawa kalla kafin a zo ga nan ga karamin hisabin da aka fara kai rai har gaban zatin Allah aka yi wa rai ko ba ku jina har gaban zatin Allah aka ce in ji Bara ibn Azib an tafi da rai an yi protocol da zuwa karshe dai yadda kuka sani za a je gaban Allah a yi me yawwa a tantance har Allah ya bada umarni ko rubuta shiri cin illi na an gama kuma adika kitabun marqum ya shadul mukarrabun tanaki an gama mukarrabun ulaikal mukarrabun fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yadufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarik wa ka'asin mimma in la yasadduna na wa la yanzifuna fakiyatun mimma ta'ayyarun wa la mutayrin mimma yashawnu hurun 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun wa jaza'an bima kanu la yasma'una fiha laghwan wala ta'thim illa qilan salaman salama muqarrabuna fa ni ga matsayin su kuma an ce a sa shi illina illina muqarrabuna muqarrabuna ga matsayin su an fa a hadisin bar wannan nan kararar rubuci wasu kuma a dawo da shi kabari kuma mala'iku su zo su yi tambayar sa mara boka haula wala quwwata illa ya guce duk wannan a kabar da gashi an fada kuma a dawo da shi kabari dan ba a san da ma za a tambaye shi wai ma mumini ne ya ma yadda akwai Allah da kansa ne yayi hisabin a samu aka ce za a je da shi gaban Allah ya sa a gama tantance shi a ce ku sa mun shi a illihina canaki haka yake hadisi kuma sai a dawo da mala'iku su caji aikin da Allah ya sa sake nasu ya ilahi ya ilahi hadisan kana kallon su karan da suke gasan tatsuniyoyi ne kawai kuma gashi alhamdulillah karatu yayi karatu yanzu su salafawa da kansu suka zaƙulo wannan libarbar da na saki ta akan madugar su cewa Bara'u ya bada ba duk abin da muke ga muku muka ji gun annabawa labarai ne mu muna can muna kiwon raƙuma mun da ake gaya mana muna can mun giyuwar raƙuma mun da ake gaya mana mu kuma mu gaya muku ta nake an yi wannan kuma hadisin da ya faɗa ce nake na abu da mai fatan da ya ta je gun da ba a wasa kun ga wasa yana Buhari na nuna muku ya faɗi me ake a makabarta ba ɗaya daga wannan tatsuniyar shine nake ta shan gaya wa duniya wallahi imami mana imamu Ali bai cutu ba da wannan juya baya mu muka cutu addini ne cutu yanzu ku duba lafiyar riwayarsa ku duba ɗaya a gefe ƙazantar ɗaya riwayar da annabi ya ce ga zaɓi na zaɓin Allah mafitar ku lafiyayya aka sauya aka zo ana karɓa daga gun wanda suka faɗa sadda ki zubar da lu'lu'in ilimin suna kiwon raƙuma wasu suna gun kasuwanci da siye da siyarwa suna tafiya gun mutanen da ba a san su waye ba su karɓo daga baya kuma a karɓa su فلا لن تضلوا إن تمسكتم بهم إلى يوم تلقوني لدى الحوض أندبوا أميل إلى حيث الدليل يسوم فما لي حسب بالكتاب سوى إذا
أضيف إليه الآل لا حين تشطبوا. أميل إلى حيث الدليل يصوب. كان كيكراتين كينا yanzu bai fito fili ba ya dan wannan da muka suka jawo ga yana ce gashi karatun da muke muku ga anda annabi yace kullun yace ku karba yana fadan lafiya ga inda suka karwato suka ta sharhi suka tafi can suka bar masa nan shi kuma ya fada cewa su abura masu ki dan da shi kuma yace duk motsin da akai da ni akai duk wani mutumi aka dama babu yace rintsin da aka shiga babu ali a gaban Allah aka fara a gaban sa aka kare na san na dare na san na rana na san na bazara na san na damuna na san wanda ya gabata na san wanda ya jinkirta na san na makka na san na madina babu wacce ba a gaba na aka yi ba aka bar shi ko ba maganar annabi cewa ku kama gashi ya kama nu ya daga a wata irin wannan a gaban mutum 120 kawai iya cewar nan komai a gaban sa akai kadai wannan bata cancantar da shi a sa shi gaba ba mu ba rigimar khilafa muke ba rigimar ko matsan da tarkacen da yake cikin littafin hadisi shine ya jawo wannan zancen ni da nake ba ruwa na da zancen khilafa ni ni akan wannan kwantsin bala'in tsiyar da yake littafin hadisi nake ta wannan kun fabba kin cewa me ya jawo wannan kwantsin bala'in da yake littafin hadisi ni ya jawo shi shine wannan to ni ita ce fitina ta yanzu ta ka mutane su gane tatsuniyoyi aka zuba musu a sa man jagara a yashe su a waje da su wannan shine gaskiyar magana fi da awati kadin isbin billah Allah wannan cewa salafawa maha intani cikin da'awar su kudiri ikis